So kamar yadda kuka sani mukan kawo muku update akan abin da ya shafi Telegram mining apps. So jiya mun saki bidiyo akan TapSwap, yadda mutum zai yi mining a TapSwap ya samu coins da yawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mun nuna muku yadda za ku yi amfani da AutoTapBot, yadda za ka yi leveling up ɗin recharging speed ɗinka da me ake cewa da touch speed, za ka yi increasing numbers of coins ɗin da za a baka lokacin da kake tapping. Mun nuna muku yadda za ku yi wannan da kuma yadda za ka ƙara yawan coin ɗin da za ka yi tapping a maybe after 15 minutes ko 10 minutes. Wannan coin da ke cika a ƙasa wani za ku gan shi lokacin da ka fara za ka gan shi 500, so za ka iya upgrading ɗin shi ka kai shi har 10,000, ya zama duk after 10 to 15 minutes za a baka coin ɗin da ya kai 10,000 ka yi collecting ɗinsu. So kun ga yini idan mutum zai iya ɓata lokaci ya dinga shiga akai-akai zai samu da yawa. So yau za mu yi wannan bidiyon ne akan Wcoin, wanda yake shi ma yana daga cikin coins ɗin da yake suna da community, and kamar yadda kuka sani an yi Notcoin an ƙare, TapSwap yanzu ya zama na biyu. Idan aka yi launching TapSwap ya shiga kasuwa, so za a samu wani kuma wanda yake shi zai yi taking over. So muna tunanin ya zama maybe Yescoin, maybe Wcoin ko kuma wani mining app na daban, mining platform na daban. So shi ya sa yana da kyau mutum ya raba hannu, ya kasance kowane kana yi at least, saboda za ka tara shi tun lokacin da mutane ba su mayar da hankali a kai ba. So ko da za a mayar da hankali a kai kana da shi da yawa. So ka ga duk lokacin da ya fashe za ka iya samun alkhairi da yawa. So bidiyon yau za mu yi shi ne akan Wcoin. So kun ga bot ɗin Wcoin ɗina da yake na yi setting AutoTapBot gare shi, na yi purchasing AutoTapBot, so zan buɗe, though na buɗe yau da safe na yi collecting coin ɗin da ya tara jiya, amma na san daga safe zuwa yanzu ƙarfe 10 da 'yan mintuna ya isa tara wasu. So bari mu buɗe mu ga coins nawa ya tara daga lokacin zuwa yanzu. Unfortunately bai riga ya tara coins ba, amma dai wannan AutoTapBot ɗin shi ma yana da ƙarfi sosai, saboda wasu lokuta idan na buɗa zan ga ya tara min coin 50,000, 60,000 kawai sai in yi collecting, wanda yake idan ba online, lokacin da ban online ne ya tara su, and in ban yi setting AutoTapBot ba wa'innan coins ɗin duka ba zan same su ba. So wannan na yi upgrading ɗin shi ya kai 6, da 1-1 yake bayarwa amma yanzu suna zuwa 6-6. So kun ga idan na yi amfani da 5 fingers cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zan yi collecting wa'innan 2,000 coins. So kun ga abubuwan da na siya a nan, na sai wannan multiplier, na sai Worker ko a ce Worker, shi ne AutoTapBot ɗin, shi zai dinga yi ma clicking, zai dinga ma tapping ya tara ma coin lokacin da ba ka online, da ka shigo kawai za ka yi collecting ne. Sai recharging speed ɗina kun gan shi na kai shi level 3, sai maximizer shi ma na kai shi level 3. Wannan recharging speed shi ne wanda zai taimaka ma wannan coin ɗin naka da ke taruwa ƙasa ya yi saurin cika kai tsaye, shi ne recharging speed. Maybe da yana tafiya 1-1, idan na kai shi level 3 zai dinga zuwa 3-3, zai sa 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 in this format. Amma idan yana 1-1 zai je 1, 2, 3, 4, 5 zai dinga tafiya. Sai wannan wannan maximizer shi kuma shi ne wanda zai ƙara coin ɗin, let's say da yana 500 ƙasa, total zai cika ma shi a 500. Bari in nuna muku nan ƙasa inda yake 296 by 2,000, maybe da yana 500 by 500. So wannan maximizer ɗin da na kai shi level 3 ne ya zama ya kai
zai tara min coins har 2000. Sai wannan recharging speed charger ɗin nan kamar yadda na gaya muku, kun ga gashi nan yana tafiya, za ku ga ba ɗaya yake ƙari ba, yana ƙari da yawa, 34, 40, 46, 52, 58, wanda yake in level 1 ne yake maybe 222 zai dinga ƙarawa, amma yanzu yana ƙarawa kusan shidda yake ƙarawa yanzu saboda na kai shi level 3. So wannan shi ne abin da muke bayani a kai. Sai wannan tap ɗina yana level 6, so kasancewar shi level 6 shi ne dalilin da ya sa idan na taɓa 6 zan karɓa lokaci ɗaya, idan na yi clicking guda 6. Idan na kai shi level 10 duk na taɓa sau ɗaya coin 10 za a bani. So wanda yake wannan zai taimaka ma ba za ka ɓata lokaci sosai wurin tapping ba. Da ka shiga wannan ya tara ma 2000 coin, ba za ka kai minti ɗaya ba ka yi collecting ɗinsu gaba ɗaya ka fito. So wannan shi ne a kan W coin. Sai wannan wurin nan ne ake ganin referrals, though I don't have much referrals for this one, saboda ban yi sharing na referral link ɗin ga mutane ba. So shi ma yana da benefit saboda idan ka yi referring mutane da yawa za a dinga baka some percentage na abin da suka yi mining. Kamar yadda kuka gani a can an sa net a sama, that is referrals ɗinka, aka ce bring friends and more. Each new friend nets you 2500 W coin. Wanda ke da normal telegram, wanda ke da premium za su ba shi each friend za a baka 30,000 W coin. Wanda kuma ke da normal telegram wanda ba premium ba za a ba shi 2,500, as you can see. Sai aka ce plus 1% of all their reward. Duk abin da suka yi earning za a baka 1% ɗin shi. Idan suka yi earning 1 million coin za a baka 100,000, that is 1% of 1 million, right? Idan suka samu 1,000 za a baka 10. So that is it about the referrals. Duk coin ɗin da aka baka a matsayin shi ne gain ɗinka ko kuma shi ne reward ɗinka na referral, za ka yi claiming ɗin shi a nan wurin claim all. Yanzu kun gan shi ya yi grey, ya ɗan canza colour, bai yi white sosai ba. Amma idan akwai coin ɗin zan yi claiming, za ka gan shi background ɗin shi zai zama white. Background ɗin inda claim ɗin nan yake zai zama white. So da na taɓa zan yi collecting coins ɗin da ya tara min. So that is it. Sai nan wurin task, nan ne za ka yi duba idan kana da wani available task. So kun ga kamar yadda kuke gani nan premium reward, da yake wannan telegram nawa ba premium ba ne. Da a ce premium ne zan iya collecting wannan premium reward 200,000 W coin, but my telegram is my premium subscription was expired and I did not update it. So bayan shi ina da wannan aka ce tap 20,000 times. So tapping ɗin da na yi ya kai 20,000 times, kun ga sai min activating claim button a wannan tap 20,000 times. Yanzu zan yi collecting 70,000 W coin. So zan taɓa claim, kun ga na yi collecting 70,000. Gasu can coin ɗina sun ƙaru sun zama 1.4 million. Sai wannan visit W coin everyday. Duk ranar da ka shigo cikin wannan W coin bot za a baka 10,000 W coin kyauta. So su ma zan yi collecting ɗinsu. Kun ga sun ƙaru a can. Yana 1.4 yanzu ya zama 1.41. So that is it. Sai wannan retweet our post in X. Shi ma idan na yi retweeting post ɗin a Twitter, kun ga wannan post ko? Shi ake son in yi retweeting. Zan yi repost, na yi retweeting, then in koma. Kun ga na samu wannan 10,000 W coin na retweeting. So wannan su ne available claim da nake da. A wannan sauransu duka idan kuka karanta dai za ku fahimta. Visit W coin everyday, na yi collecting ɗin shi. Gobe idan na zo za su bani 12,000, yau sun bani 10,000. Sai upgrade charger to max. In ka yi upgrading charger ɗinka to max ɗin da suka ce to maximum, you will get 10,000, but
my charger is not upgraded up to that level, so ba za su bani wannan. Sai wannan tap 25,000 times, na yi tapping 20,000 times, yanzu da na yi ci gaba da tapping ya kai 25,000 times za a bani bonus ɗin 80,000 W coin. So haka abubuwan suke tafiya. So it is always advisable duk mining app ɗin da kake amfani da shi idan ka buɗe ka tabbatar da cewa ka yi checking task, wannan tab na task ɗin da na biyu ɗin nan, kusan kowane mining app yana da shi. Sai ka shiga wurin task ɗin nan za ka samu coins kyauta, za ka ga task waɗanda za ka yi, maybe join our social, ka yi joining telegram community nasu, maybe ka yi following ɗinsu a Twitter, ka yi retweeting, ka yi following wasu, ka yi following maybe wasu collaborators nasu ko investors, to za su baka kyautar coins ɗin. You will see it. Duk kusan kowane telegram mining app yana da su. Idan ka shiga Tapswap yana da su, Notcoin sun yi shi a baya, W coin yana da su, Yes coin yana da sauran mining apps kusan duka suna da shi. So it is always advisable ka shiga task ka duba abin da ke nan. Sai kuma wurin boost ɗin shi ma is very important. Nan za ka shiga ka ga yadda za ka yi boosting mining ɗinka, yadda maybe idan ka yi boosting za ku iya farawa rana ɗaya da kai da abokinka. So idan kana boosting maybe idan aka cika sati ɗaya ana iya samun ka da 2 million coin, shi a same shi possibly ƙila ko 1 million bai kai ba saboda baya boosting. Most especially boosting tap ɗin nan da kuma activating auto tap bot. Sai waɗannan full battery da lucky dice. Wannan lucky dice na yi amfani da su duka guda uku ake bayar da su dama a wuni. So na riga na yi amfani da su, amma insha Allahu zan sake sakin bidiyo akan lucky dice ɗin, ga yadda za ku yi amfani da shi da kuma amfanin shi. But I have one more full battery ɗin nan wanda aka yi hoton battery da plus da minus, ina da sauran ƙwara ɗaya. Saboda uku suke bayarwa na yi amfani da biyu cikin uku, saura ƙwara ɗaya. Zan nuna muku yadda yake aiki. Yanzu idan kuka duba wannan, yanzu ina da 1004, bari in yi collecting ɗinsu gaba ɗaya. Yawwa kun ga na yi collecting ɗinsu duka, nan ƙasa yana reading 17/2000. So idan na zo na taɓa full battery ɗin nan na yi claiming, kun ga ya cika lokaci ɗaya ya zama 2000/2000, sai in karɓi 2000 ɗin gaba ɗaya. Wannan full battery amfanin shi kenan. Duk lokacin da ka taɓa shi zai cika ma speed ɗin wannan coins ɗin da ake baka a lokaci zuwa lokaci. Zai cika ma speed ɗinsu at once sai ka yi collecting. So wannan shi ne taƙaitaccen bidiyon da na yi akan W coin, wanda shi ma yana daga cikin coins telegram mining apps ɗin da ake sa ran cewa coin ɗinsu ya samu shiga kasuwa kuma mutane su samu alkhairai a kan shi. Da fatar Allah ya sa muna da rabon cin gajiyar waɗannan telegram mining apps. Na bar ku lafiya.